Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bidiyon rawa a gaban mai gida da manyan mata ke yayi a 'yan kwanakin nan ya kai ga sakin aure. Wani salo da manyan mata ko in ce iyaye mata ke yayi a cikin shagalin bikin sallan nan shine yadda za ka ga sun kunna waka inda za su dinga tiƙa rawa a gaban mazajensu. Kuma har mazajen kan tashi su taya su cashewa suna bin waƙar. Sai dai a nan wani al'amari da ya ɗauki hankali shine yadda ɗaya daga cikin matan da suka yi wannan rawa ta kai ga mutuwa aurenta. Kamar yadda wani ma'abocin kafar sadarwar Facebook mai suna Sunusi Bature da Wakin Tufa ya wallafa a shafinsa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na samu labari mai gidana ya saki matarsa saboda sakin bidiyon rawar da ta yi masa na gasar Dance for Husband Challenge a daren jiya. Babban abin takaicin ma shine shekararsu 19 da aure da 'ya'ya 3. Allah ya kyauta. Duk da dai wasu na taiba wannan salo suna ganin cewa zaman lafiya da soyayya ya sa haka, amma wasu ko suka suke da Allah wadai. Domin suna kallon hakan kamar wani zub da girma da rashin kunya wanda ba al'ada ce da aka san Bahaushe da shi ba, balle a cikin waɗanda suka manyanta ba ƙananan yara ba. Ga kaɗan daga samfurin wannan sabuwar tsarfa da iyaye mata ke yi. Babatin na fasa ko za ce nan ba da raifansa tsarin zumunci daidai ne ya kama zuciya ta ne. An taɓa jira da wurin kiran daidai ki zuwa da kalle kikiyar Hausa sirina da al'umma ta ke ce kira da na amsa kuma ba ki daɗi kare ta kin ba ni zaki na lasa inda ya kan kike na yi nisa ma kiran da zan amsa kila su ganin mu kila su barin mu jiran ki daidan ki zo na kalle kikin biyar Hausa siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa kuma a baki daɗi kare ta kin bani ta kira lasa inda ya kan kine na yi nisa dan ma kiran da zan amsa kila su ganin mu kila su barin mu kawai rikicin da na yi nisa babatin na fasa ko za jimirin taɓa ki a jira ni don fatila sai na zo na ɗaukansa jimirin jiran ki daidan ki zo na kalle kikin biyar Hausa suri da rayuwa ta As the music is on midday, at 6:15 p.m. West African time, followed by famous dance videos are on streaming at 7 p.m. West African time, exclusively on Trace Niger. We don't enter. Idan na samu zarar samun kira na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, are na waiwaya ha, da ya
akan ne za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ne da wakila sai na zuwa shaubansa wurin taso amarya taso hausa kamar kake baya ba guri da maza ƙariyar cike ne guri da biya wai a warware na su takarawa kun gana ki yayi an kana ke da shara'a ta shi masu ta su takarawa aure soyayya Assalamu alaikum. Yanzu ku matan arewa haka za ku koma kuna yi mana? Irin fitsara da lalaci da kuka fito mana da shi kenan? Kuna koyawa ƴaƴanmu rashin kunya? Kuna koyawa matanmu rashin kunya? Kuna nuna wa duniya cewa ba ku da tarbiyya? Kuma wace irin ƴa ce ke? Idan ubanki ya ga wannan bidiyon wanda ya san ya aurar da ke shekara 15 zuwa 20 da ta wuce, ya san yanzu kin kai yana tsammanin kin kai ke ma ki bada tarbiya, kuma sai maimakon a ganki kina bada tarbiya irin abin da zaki zo kina nuna wa duniya kenan. Wani irin kwakwalwa ne wannan? Wani irin tunani ne wannan? Haba jama'a, ki zo kina nuna, kina karkada jiki, kina nuna duwawunki da sauran gaban jikinki a gaban jama'a, a social media, a kasuwa, wai ki ce kina nuna soyayya. Ai ba haka. In kina son ma a gane kin cika mara kunya, ki tuɓe tufafinki, ki tuɓe mishi shi ma tsohon tufafin shi. Ke wani irin abu ne ma? Duk yawanci matan ma manya ne, sun girma, babu ma siffar jikin irin na 'yan matan da kuke son ku nuna, ba ku da shi ma ya ƙare. Wani irin tarbiya ne wannan? Ta yaya za ku fuskanci iyayenku da surukanku da 'ya'yanku da mazajen 'ya'yanku? Wani irin aure ne za ki zo? Wani irin, yanzu idan mijin yarki yayi wa yarki gori ko da nan da shekara 5 ne, yace uwarki ba ta tarbiya, ga abinda ma take yi a cikin idan jama'a, kina da bakin magana? Ni ban san wani irin tunani bane wannan. Haka za mu tafi a rayuwa, muna yi muna tuntube, ana toshe nan, kuna kunna can. Wannan wallahi ina kira ga iyaye da kuma manyan mazaje, ku kula. Wallahi duk matar da ta yi wannan al'amari, to wallahi ku bincika ta da kyau. Kuma wannan tarbiya da kuka gani ana yi, wallahi wadda kuka gani ce. Groups ne mata suke budewa na social media, suna lalaci, suna fitsara, suna tattauna sirrinku. Yanzu gashi sirrin naku sun zo suna bude shi a gaban bainar jama'a. Kuma idan ma ba ku kiyaye ba, wallahi al'azim wata rana tsiraicin kuma ba za su bari ba. Muna auren mata kamar a tasha. Jama'a, wannan wani irin tarbiya ne? Me kike son a gani a jikinki? Mijinki in zaki yi masa, ai kowa ya san cewa tsakaninki da mijinki akwai shakuwa, tunda kuna da ƴaƴa da yana zaune da ke a gida. Kowa ya sani kuna zaman aure ne. Amma zaman aure ai ba zaman da zaki dinga bayyana wa mutane sirrin abin da kike yi a auren naki bane. Kina rawa, kin kunna, to wai a lokacin sallah, lokacin da ake son a nuna tarbiyya da nishadantuwa ta hanyar da za a ce okay, wannan mata ta ba wa ƴaƴanta tarbiyya, ta samu kula, ta samu asali. Wannan wani irin aiki ne haka? Ni ina gani kamar cewa ya kamata ku daina sharing din wannan al'amari. Duk wanda yake da wannan bidiyo ya kamata ya cire shi daga wayarsa. Wannan abu yayi muni. Kaga ƴarka ko matarka ko kanwarka ko ƴar uwarka ko matar dan uwanka wadda kake mutuntawa ta fito a bainar jama'a tana rawa, tana juya jikinta da sauran bangarorin jikinta a bainar nasi. Social media da kuke kallanta
waɗanda suke commenting da suke like su ne 'yan kaɗan, waɗanda suke silent observers sun fi kowa yawa, kuma za su yi muku hisabi kafin ma Allah ya muku. Wannan al'amari ya yi muni, wannan al'amari bai yi ba, kuma ina ganin cewa ya kamata ku yi maza ku janye shi. Wadda ko ta ci gaba da haka wallahi fitsararta ta yi fitsara, kuma tarbiyyarta ta gaya mutane cewa gurɓatacciya ce, kuma ina ganin cewa dole mu yi addu'a Allah ya raba mu da irin waɗannan mata. Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya kiyaye.